kai kai Allah in ya ban dama na samu kasan nan Allah ya ban dama na samu kasan nan billahi lazi sai na karya Najeriya zan karya ta zan wasan kuɗi zan ɗebi kuɗi zan yi sata yaya magana fa nake yaya ya za a yi tun azin sai cewa kake za ka karya Najeriya da yake jin baki wani labari in Allah ya ban dama na samu kasar nan zan karya na duk mutumin da yake samun 1000 a nan kasar he na matsi yaya kai da ko secondary school baka yi ba fa arabu ba boko ke gaya mun mutumin da a Najeriya mulki Najeriya yake da ilimin boko ilimi ne kwata suke yi ta karfi suke kwata su karfa kai babban ya makaranta primary school ba baka gama ba sai kika santa ni ban san wata primary school ba Allah ya taimake ka kana jahili in Allah ya taimake me kika ce in ban muke tsirara ba Allah ya tsina ni ba tsirara ta gidir za mu ci ba wani abu a'udhu billahi me ka haka Najeriya me ka haka yarinya tana girmama ka tana babban yayi kana kidan kai ba Allah na rantse da Allah in na samu dama Najeriya sai ne mata kare da ba za ta tashi ba wallahi duk inda zan shiga in fita in saci kuɗi in cika ɗakin babu na samu kuɗi na cika ɗakin na samu kuɗi na cika ɗakin tsohona na samu kuɗi har a jarkar ruwa yana ayyo gaskiya da ai kuɗin ba na iyayen mu bane sai ne wa Najeriya karanka kuma kamfan kake yan Maiduguri sai sun zage ni dan Akwa Ibom sai sun zage ni dan Burkina Faso sai sun zage ni ta tabbata ban gane abin da kake a'a maganar da ake yi a gari gaskiya ne wallahi ya ni kusan yan iska ita in dai dan bariki ne kai a ce ka iya rawa goge